الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله أتي قبل karatu mana wannan littafi mai albarka wato littafin ashifa na wannan shekara ta 1447 muna cikin ismi na 4 yau muna zama na 14 ko? ismin da yake magana akan wato haƙoƙan shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma hukuncin wanda ya nufo janabin nan nasa mai tsarki mai alfarma da wani abu wanda ba mai kyau ba da aka san abu mai kyau na aiki ko na magana. Za mu tashi inda yake cewa warwiya an ruwaito anna Umar radiyallahu anhu cewa sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda kataba ila ahli Kufati ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga mutanen Kufa shi sayyidina Umar sai yake cewa a cikin wasiƙar la yusammi ahadun bismin nabi sallallahu alaihi wasallam yace daga yau kada in ƙara jin wani ya sa ma abin haihuwarsa suna da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kanan alaji hakahu Abu Ja'far al-Tabari shi ya kaito wannan Urkiya Muhammad bin Salim Muhammad dan Salim ya kaito annahu nazara ila rajulin ismuhu Muhammad cewa shi sayyidina Umar ya kalli wani sunan wannan mutumin sunansa Muhammadu wa rajulun yasubbuhu sai ga wani mutum yana zagin wancan mai wannan sunan sai da Umar na gani waye kula lahu yana ce mashi shi mai zagin kenan fa alallahu bika wa sana yana cewa ya wane Allah ya maka kaza Allah ya aikata kaza a gari ka yana tozarta shi yana aibata shi sai na Umar na gani a ƙala Umar sai Umar ya ce libana akihi ga ɗan uwansa Muhammadu bin Zaid bin al-Khattab akwai ɗan uwan sayyidina Umar sunansa Zaid bin al-Khattab to yana da ɗa sunansa Muhammadu to tunda wancan sai da Umar bai iya canza mai suna shi kenan sai ya dawo gida sai ka kira ɗan uwansa Muhammadu dan Zaid dan Khattabi sai ya ce mashi la ara Muhammadan sallallahu yusabbu bika in ce wallahi ba zan jure in jure ina ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam irin sunansa ana zagin wannan sunan dalilin ka ba zan yadda ba fa shi bane wanda aka zaga gaban sayyidina Umar ba shi bane ba a'a wani ne irin sunan ne to shine sai ya dawo gida ya kira dan uwansa shi ma sunansa kenan sai ya ce mashi la ara Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yusabbu bika yace wallahi ba zan jure yanga ana faɗin maganar da bata dace ba ga janabin annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin ka ba zai yi ba wallahi la tud'a Muhammadan ma dumtu hayyan yace kai bari ka ji wallahi matakan ina raye daga yau ba wanda zai kare kiran ka da suna Muhammad
na canza ma suna. Ba za a dinga kiranka da wannan sunan ina ji ana fakewa da kai ana fatan wata magana da bata kamata ga wannan sunan kai ban yadda ba. Ba a ƙara kiranka da sunan nan inda ina rayu. Wasa ma wa Abdurrahman yace na canza ma suna daga yau sunanka Abdurrahman. Ba zan yadda ba na canza sunanka. Ya ka jama'a saboda tsananin kula da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu wanda yake na girmamawa shi suke nufi da wannan bangare. Wannan fa sunan ne aka sa masa. Sunan aka sa masa. Amma tun da dai sunan nan asalin na mai sunan nan to ba za a yadda da wannan sunan wani abu wanda zai zo ba mai daɗi bai dinka samunsa ba yadda ba. Wara da an yamna an yi samma ahadun bi asma'il anbiya'i kai ba nan ba sai na Umar sai da yayi yunƙurin ya hana a dinka ambatan wani da sunayen annabawa ikraman lahum bizalika saboda girmamawa gare su da haka don gudun a cikin ambatan mutane da sunayen to wata rana wani zai ambaci mai irin sunan da magana da bata dace ba ko ya zage shi ko ya aibata shi ko ya ci mutuncin shi ko ya tozarta shi to wannan kuma hadari ne sai na Umar ya nemi ya hana haka wa gayyara asma'ahu ti bi canza sunayen su duk wani wanda ya ga an sa mai suna Musa sai ya canza mai suna duk wani mai suna Ibrahim sai ya canza bai yadda ba wa qala tasammu bi asma'il anbiya'i yace ku rinka sa sunaye da sunayen annabawa su amsaka daga nan kuma sai ya kame wasawabu abin da yake mafi dacewa jawaza hazihi kullihi ba'dahu sallallahu alaihi wasallam halaccin sanya waɗannan sunayen duka baki daya bayan shugaba alaihi salatu wassalam bi dalili da baki sahabata ala zalika saboda dalilin kikuwar sahabbai a kan da an ga suna ta yin haka nan dai ya faɗa ra'ayin sayyidina Umar shi kuma yana da hujjarsa akan abin da ya aikata amma dai abin da yake shine to hakan ya halatta saboda sahabbai sun ruhu sun kiku wajen rigirgen sanya ma suna bayan shugaba alaihi salatu wasalam an koma ga Allah wa ganin samma bi dalili da baki sahabata ala zalika wa ganin samma jama'atun minhum ibnuhu muhammadan jama'u da yawa daga cikin sahabbai sun sanya ma ƴaƴayensu suna Muhammadu wakan nahu bi abil qasim sun yi masa alkunya da abil qasim bayan komawar shugaba kenan ga Allah kaga hakan da ba shi yasa tun a farko nan gurin alƙali ya ce to yin alkunya da sunansa alaihi salatu wassalam abinda malamai da yawa suka tafi akan ya bai halatta ba a lokacin bayyanarsa amma bayan ƙauransa a yi warawa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewa shugaba alaihi salatu wassalam azna fi zalika li ali radiyallahu anhu yayi izini ga haka akan haka ga sayyidina ali Allah ya kara masa yadda wa kada ku bi sallallahu alaihi wasallam an zalika ismul mahdi manzo Allah sallallahu alaihi ya bada labari cewa ai wannan suna na Muhammadu suna ne na mahdi al-muntazir da zai zo a karshen zamani an zalika ismul mahdi wa kunyatu kuma al-kunyarsa ce za a rika masa al-kunya shi ma da abul qasim sunansa Muhammadu kuma alkunyarsa Abul Qasim sai sacen hadisi yake cewa mahadin da zai zo ƙarshen zamani yana da suna irin na shugaba yana da alkunya irin tasa to kaga da haramcin saka alkunyar bayan wafatin shugaba alaihi salatu wassalam mai gudana ne ai ba za a samu wanda wannan alkunyar ba a ji manzo Allah yana ba da labari alaihi salatu wassalam wa qad samma bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Dalhata to ai ba wannan ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da kansa ya sanya ga wasu ababen haihuwa wannan suna nasa mai alkama daga ciki akwai Muhammad dan Dalhatu wa Muhammad bin Amr bin Hazm da Muhammad dan Amr dan Hazm ka wannan sun su suna jarirai manzon Allah ne musu hudba kuma yadda ya musu hudba kuma ya sa musu sunan shi wannan an sallame su wallahi an sallame su da ya to me ai shikenan kuma nala ka san dai a wajen hudubar nan za a yi masa addu'a da albarka
za a yi musu dukkan addu'a to malam ko shiru aka yi aka ɗauke su ita albarka ya an ce mata ta zo nan wajen malam yanzu Allah sallallahu yau abin haihuwa hudu ba kasan kuma yana yi ma jarirai ta hanik ya musu ta haniki a tauna dabino a sa musu yaron a bakin su malam waɗannan ai tun da suka zo tun a farkon tun a ranar haihuwarsu aka sallame su an sallame su wa Muhammadu bin Sabit bin Qaisar da Muhammadu dan Sabit dan Qaisu dan Shamasa wannan dai sahabi na latar mu aswatakum ko kasancin nabi wannan sahabi mai gurcin murya to Sabit to yana da sunansa Muhammadu manzo Allah ne ya sa masa suna ko dai wahidin da bai da daya wa qala manzo Allah sallama a wani waje yace ma darra ahadukum dayan ku ba zai cutu ba zai cutar da dayan ku ba an yakuna bi baitihi Muhammadu in ya kasance a gidansa akwai Muhammadu ƙwara ɗaya da ya sa ban haihuwarsa wa Muhammadani ko Muhammadu guda biyu wa salasatin ko a samu Muhammadai guda uku Allah sai ce wannan duk ba zai cutar ba lahiya da lafiya da wani kaga shi yasa saboda su kuma ƙasa Hausa akwai san annabi Hausa akwai san annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan kaga sai ka ji sun ce to tunda haka ne ma bari a yi lissafi ai za ka ji a lokacin sahabbai ba za ka ji Muhammadu awwal ko salisu ko rabu ba yana da wuya ko yake nan tun da manzala sassanin ya ce ba zai cutar da ɗayan ku a samu Muhammadu ɗaya a gidan ko Muhammadu biyu ko Muhammadu uku to Hausawa shi kenan kawai sai suka kama lissafi in an yi mutum haihuwa ya sa mishi Muhammadu lawal Muhammadu awwalan ɗaya kenan in an ƙara haihuwa to shi ma sunansa Muhammadu in aka ƙara haihuwa shi ma sunansa Muhammadu to yanzu ya za a riƙa rarrabewa in an sa wannan Muhammadu to ya za mu rika rarrabe an mun kira duka za su zo in an zo neman wani cikin su duka za su ansa to yanzu a iya kirga mana Muhammadu to ga na farko nan na daya awwal Muhammadu to ga na biyu nan na sani Muhammadu to salisu Muhammadu rabi'u shike ne kaga abin ya zama al'ada ba haushi ba saboda dan san annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka ma Hausawa da alheri wa qad fusiltul kalam fi hadha al-qismi ala babaini yace hakika na rarrabe zance a cikin wannan ismi a bisa babi guda biyu kamar kaddamnahu kamar yadda muka gabatar da bayani babi ne guda biyu a cikin wannan ismi a cikin shi za a sha karatukan da za a sha ka gani ma ambaton suna a sa ma mutum suna irin sunan shugaba alaihi salatu wassalam ka duba yadda abin ya zama abin so amma saboda taka dan kasance sai na ana siffanta shi da cewa shi innahu kana waqafan li kitabillahi wa sunnati rasulillah shi mai tsayawa ne akan littafin Allah duk inda abu ya tahi ya kawo to da an ce ga abin da Qur'ani ya ce ko ga abin da hadisi ya ce kenan ya tsaya nan kau dalilin sa saboda a ciki akwai matsala gashi a gaban sa an yi bari a ce labari ma aka bashi ana kama sunan mai irin wannan suna mai alfarma ana zagi bayan kuma hadisi mun karanta a baya a ashifan nan ya ce idan ɗayan ku ya sa suna da sunana to in kun sa wa yaron ku sunan nan to ku girmama shi ku buɗa mai a wurin zama in ya zo kada ku rika aibata shi kada ku rika dukan mashi kada ku rika dukan fuskar shi kada ku rika aibata shi kuma to kaga sai na Umar ya ga an sauka akan wannan to shine dalili الباب الأول بابي نفرقو في بيان ما هو في حقه صلى الله عليه وسلم صبر wannan babi yana da girman sosai da gaske kuma abin da ke cikin babin nan yana da muhimmanci mu fahimce shi mu saurara don mu gane yadda lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam yake shi wannan babi yana bayani ne a cikin abubuwan da a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ake ce mazabi dama a baya ai a farkon wannan babi ismi ya gaya mana irin abin da a cikin mutane su biliyan karabuci su mu'imu ake ce mazagi shine wani ya zo ya kama babanka ko mahaifiyarka ko ya kutuntumo maka ko ya banzatar da kai ko wani abu shine zagi ko ayya wannan da zahiri ne musu sabiliya
Allah ya sa ma mun kai mukamin fararen hule. Amma a janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama to ba wannan lissafin ba irin namu bane ba. Zaka je da abin yake anan. Lissafi ne mai zaman kanshi, akwai abubuwan da yadda za a yi mu'amala da to ai kai ka san duk habarar da Allah ke koyar da ake ladabi a wurinta, kuma Allah da kanshi ke yin yadda ake yin ladabi ke koyi ladabi. Kai za ka ga Allah ma da kanshi girmama sha'anin manzon Allah yake yi. Billahi lazi kamar ka ce ladabi shi ma Allah yake yi a hadarar manzon Allah. Wallahi wallahi. To ai ba wani Allah ne ba aka je yana ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhar rasulu shi ne mai ɓaha yasin. Allah ne fa aka je na wannan shi ne mai Allah zaka ji Allah na lissahi ne ka ji Allah na gaya mashi ismul isharat inna arsalnaka wa innaka la ala khuluqin azim innaka la min al mursalin. Wannan ai girmamawa ne. Ka gani? To kaga wannan tsarin halarar da kaga Allah na koyi yadda ake ladabi cikin ta, to dole kai ma ka je ka koyi yadda zaka yi mu'amala da hadaran nan. Wallahi kada mutum ya kifar da kanshi. To shine wannan zai gaya mana abin da a cikin haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam ake nufin shi ne in an ce zagi au na kasun ko tawayar da tauyewa au min ta'aridin na daga jirwaye mai kamar wanka au nasin ko nasi ƙarara. Sai mana bayanin wani irin magana ne a ɓangaren manzan Allah salama wanda in mutum ya hudu wannan magana to la shaka bihi yau ka ta sha wuyan shi, in aka danne shi sai an yanka shi ta bullo. Wani irin maganganu ne ya me ke faruwa a wajen shi ne zai mana bayani. Yace lam ka sani wa faqana Allah wa iyyaka, Allah ya mana muwafaqa da kai mai neman sani. Anna jami'a man sabban nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa dukkan wanda ya saki harshe yayi magana ta wauta ga janabin shugaban sallallahu alaihi wa sallama, aw abahu ko ya nemi aibatawa, aw alhaqa bihi na qasan, ko kuma a cikin magana sai mutum ya nufi tawaya ga wannan janabin. A cikin bayani ko a cikin tawaya he mutum a cikin jawabi sai mutum ya jingina wani abu wanda wannan abun tawaya ne, wannan abun na kasu ne, ya jingina shi da wancan da nabin mai kaddasi. Ya shin wannan abin da mutum ya jingina na wannan tawaya inan sai a zatin sa game da yanayin yadda Allah ya wannan zati din muqaddasi wanda ya bayyana da irin bayyanar da Allah bai taɓa yin halitta da ta bayyana da irin wannan kyawun da surar da kamala ba. Shine al-insanul kamil zati sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine kadai abu daya da duk taron duniya ya gani kuma ya kasa ganewa. Shi ko a ɗabi'a ɗan adam ko bai san abu in ya ga abin yana gane shi. A ɗabi'a ɗan adam ko bai san abu in ya ga abin yana iya bayani kan abin ya musanta shi. A ɗabi'a ɗan adam in ana ba shi labarin wani abu mai wuyar fahimta to wuyarta ya ga abu. Allah ya yi ɗan adam ƙwaƙwalwa. Duk ya sha'anin abu to ka abin ɗan adam ya ga abu. Amma dai mutanen Afirka Allah ya musu baiwa su ma na wajen. Suna da tsananin kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Sannan wajen iya tsara zance da fasaha kuma an sallama ma Larabawa su kuma. Da yin bayani yadda za a gane kan lamarin ƙwaƙwalwa. Malam, to abu ɗayan da ya zo duniya ta gagara, ya gagaru duniya ganewa, da Larabawan, da baibayan, da mutanen, da aljanun, da mala'ikun, da annabawan, da manzannin, da duk wani abu wanda Allah ya halitta. Shi ƙwara ɗaya, alaihi salatu wassalam, an kasa fassara zahirinsa, an kasa yin bayanin kamanninsa da ido ke gani. To inda za ka gane haka ai, kai ne baka taɓa jin wani mutum an zo sun fanta shi ba, sai aka ce azharar launi, ada, anjala, ashkala, azajja, aqana, mujawwarul wajhi. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba duk duniya ba wannan bai wannan sabbai. Sai sa ma
a cikin da aka kawo siffofin in an gama karanta larabcin siffofin to kai ma balarabe ne to sai an ma bayanin kuma abin da ake yi da wannan aja anjala ashkala arajja aqnamu da warar waje kada ka ji an ce mata warar waje ka dauka kuma ke waye take kamar kwallon rana sai an zanna an ma bayani kuma duk bayanin da za a yi ba wanda ke ma bayanin bai gane ba kai ma wallahi ba za ka gane ba ai duk abin da wani ya gani ya kasa fahimta duk abin da mutane suka gashi suka kasa bayanin abin to kai da baka ga abin ba in sun zo suna ma bayani ba za ka gane ba saboda mai su ba su gane ba in sun gane su da hakikanin yadda zahirin yake ba mai iyawa tafiya sama an kasa kwatantawa yanayin kalar fata sama an kasa bayani shi ne a zahirin launi ne fari-fari haka jajajaja da wani sarki haka to yana sarkin zo kai bayani ya yake to shi kadai ne ya bayyana duniya ta kasa fassara zahirin shi baɗinin shi dama ba wannan magana ake ba to sai aka samu wani wanda Allah ya ƙine mai albarka a duniya ya ruguje mai albarka a lahira wanda babu ɗigon arziki ko balli a tare da shi sai ya zo ya nemi wata tawaya ko aibatawa ga wannan zatin muƙaddasi na shugaban sallallahu alaihi wasallam to wannan dama bai da amfani a cikin halitta Allah jininsa banza ne saboda haka in hukuma ce ta ɗau mataki kan shi ta kyauta ta yi daidai in ba ta ɗau mataki kan shi ba mutane da kansu suka ɗau mataki kan shi suka yanka ragon banza sai sun yi daidai billahi da sun yi daidai ne wallahi ai anan gurin ba wani maganin jira mala to shi ne nake gaya mana aw alhaqa bihi naqsan ko wani ya riskar da wata tawaya fi nafsihi ga zatin shugaban sallallahu alaihi wasallam aw nasabihi ko nasabar sabi ɗarki wadda kai dai ka san ko ya yi magana a kai ko bai magana a kai ba in dai Allah ne ke yin kori to duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta kan shi yana ɗin shi mai tsarki ne wannan abu bari ka ci wasu Allah ya rubuta musu tsiya kuma sun tsiya ci bari ka ci Musa Sabiri din nan da zamanin annabi Musa wanda ya batar da mutanensa wanda ya halatta ya kera dan malaki din nan shiwa ya ga inda dokin mala'ika Jibrilu yake takawa in ya zo wajensa ba mala'ika Jibrilu ne ya rene shi ba ya ga inda mala'ika Jibrilu yake takawa da dokinsa sai ya ɗebi ƙasar gurin da mala'ika Jibrilu ya taka kuma da akan doki wannan ƙasar saboda shi mala'ika Jibrilu ruhun lahiri to duk abin da ya taɓa shi ma abin rai yake yi dan fahimci wannan gaba ita kawai yake ne shi mala'ika Jibrilu ruhun lahiri to duk abin da ya taɓa abin rai yake yi to ƙasar da dokin da shi ma dokin yanzu ya samu irin wannan sirrin na rai saboda Jibrilu ya taɓa shi to yanzu shi ma dokin duk inda ya taɓa gurin yana samun sirrin rayuwa yanzu magana ake ta dokin Jibrilu ya taka gurin ya samu wani sirri to wannan ƙasar da dokin mala'ika Jibrilu ya taka ita Musa Samiri ya lura da inda ya taka hedi ba da ya zo ya samu ƙasa ya kwakwaba da el da ayyare abubuwan da ya yi ayoyin Qur'ani sun bar labari sai ya haɗa ɗan maraƙi ko to wannan ƙasar ya ɗiba ya barbada mishi sai maraƙin ya rai wannan ƙasar ita ya ɗiba ga nan a baka ita ya ɗiba ya zuba mashi sai aka ga yana yau rai ko da ran da ya bai ɗore ba ya zama mai rai normal mai rai irin sanin haihu da Allah ya halice suka aka halittu suka haihu to yana yin rai yana yin magana yana yin ƙara yana yin motsi to wannan kuma mala'ika Jibril ne to yanzu ba ita kanshi a nan saba shugaba dan nasu so dan da Allah dan jira duk wanda ka an ce wannan nasaban manzon Allah sallama ne to hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta kanshi
lokacin sayyidina Abdullahi Allah ya kara masa yadda uban da ya kowane uba a duk duniya hasken nan da ya tashi daga jikin sayyidina Abdul Muttalib ya koma jikin sayyidina Abdullahi wannan sirrin hasken Yahudawa ba da suka gashi suka ga wannan alamun hasken da ke tare da shi suka gano wannan sirrin sai matansu suka yi ta turo matansu son sa aure shi su Yahudawa da Allah ya sa annabin ƙarshen zamanin nan ya zo daga wajensu to lahiya ne ai sun san da shi falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal ai sun san da shi ai shine ma dalilin da yasa suka yi ta kwaso kayansu daga kasashen Larabawa masu nisa Yahudawa suna zuwa yankin Makka da Madina suna zama wai tunda an ce anan annabin ƙarshen zamani zai zo to Allah ya taimake su su sa yaho shi tunda an gaya masa abin zalama ne ai wannan ai zalama ce har suna gaya ma kun manta mun karanta a tarihi a tafsiri har suna gaya ma mutanen Madina ko ai annabin ƙarshen zamani ya zo da mu za a haɗu da shi mu yayyanka ku suke gaya ma Larabawa saboda a zaton su cikin su zai zo ai sai Allah ya ce to wai rahama Allah ma kuke zaben mashi da zai kakasa ta to ba haka daga dama ne ba ba za a yi hakan ba yadda nike so haka zan yi to bibiyar da suka rike masa sayyidina Abdullahi wannan hasken suka gani tare da shi suka so su bashi macen cikin su a aura sai a haihu kaga shikenan su ma suna da dangane su ta harkar da ba su da daraja cikin ta ba su yin ta matsiyatan Allah tsinannin Allah ne duk harkar da ba su ne top ba a cikin ta ba za su shiga ba wallahi ko mun gaske ta ba za su yi ba haka suke ilahul kiyama haka Allah ya rubuta kuma Allah ya riga ya gama halitta ba al'umman musulmai bayani musulmai suna kan basira dai in sun zama dodawa da kansu amma Allah ya riga yayin musulunci yayi bayani a cikin alqur'ani walan tarda ankal yahud walan nasari hatta tattabi'a millatuhum a wani gurin Allah ya ce la ya'anunukum kabala a wani guri waddu ma anitu su duk abin da zai je wa al'ummar musulunci cikin bala'i ba za su gaji jawo shi ba Allah ya ce ku faɗaka da mutanen nan ba za su taɓa san kuma ba za su taɓa amince muku ba har sai in kun ba addinin ku kun zama Yahudawa duk da za su nuna muku shigo ba zirhi da aminci da nuna kulawa da yadda da soyayya billahi lazi ba za su yi ku ba akwai abin da suke nema cikin ku kuma suna samun abin da ku gane cewa ba ta ku suke ba in ka sun so ka a matsayin ka na musulmi kai ta kanka ba kai suke so ba akwai wani abu da suke so su taka ka su cimmawa ko kuma akwai wani gadar zare da suke so su haɗa ma su bace ka ko kuma sun gano da za su bata ma addini Allah duk ya yi bayanin nan a Qur'ani ba za su taɓa son ba musulunci ba ba za su taɓa son musulmi ba galata jidanna kagin Qur'ani cike yake da bayanan Yahudu da makircin su ga musulunci ba za su taɓa su shi yasa yana daga mafi wuta ka ga mutum musulmi wai ya yarda da Yahudi ya yarda da Yahudawa wai yana da wata alaƙa da su bayan sun ci amanar Allah sun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci amanar duk bayan Allah na gari bannan da suka yi ma addinin Allah ba wani mai iya ƙara irin wannan bannan a bayan ƙasa bayan tasu so da su ba su haka Allah ya yi su ba su ba mutanen arziki bane ba amma kalli yadda suka rika bibiyar wancan hasken da suka gashi sanya nan cikin su to in kuka an ce wannan tsatso ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai kuma mu gane bane ba ka tsaya ka fahimta ba ana nufin wannan hasken da ya zo gurin sayyidina Abdullahi suka gashi suka biyo to ya keto ta wannan wajen sanda ya shiga Abdullahi daga Abdul Muttalib
bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf duka har zuwa Adnan, tun daga kan annabi Ibrahim, tun daga kan annabi Adamu, tun daga kan annabi Nuhu, annabi Shisu, hasken nan ya baro annabi Adamu ya zo annabi Shisu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, shine fa duk inda wannan hasken ya biyo kai yanzu in dai sirrin da ke tattare da Jibrilu dan gaskiya take nan imani ta ba malam wannan shine cin amanar Allah malam. Ya za a yi wannan tsarkin, ya za a yi wannan sirrin, ya za a yi wannan hasken ya biyo ta wani guri ba inda nan ne tsarki yake ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi cewa nasu dangane shi dangane ne da babu wani abu na ƙazantar jahiliya da ya cuɗanya da shi. Duk inda sirrin nan ya biyo, to a zamanin inda wannan sirrin yake waɗannan masu sirrin su ne shugabannin duniya a zamanin. To idan kuma wani duk Allah ne bai haska mishi ba, sai ya nufi wata suka ga wannan janabi muƙaddasi a cikin nasaba, ya zo ya yi wata magana ko wani abu mara kyau ga wannan janabin, to kafin ya je lahira Allah ya sa shi wani tun anan duniya ku yanka a kashe shi. Audini ko mutum ya zo ya suka ga addininsa, ga addinin shugaba alaihi salatu wasalam, wannan kawai ai an ga misali. Ka abu bin al-ashraf ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ji a kaso shi saboda yana taba addini, yana faɗin maganganun da ba su dace ba kan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne manzo Allah sun cewa je sai so ya so man da shi ko shi ne Muhammadu dan Maslama da wasu mutane suka tafi ko suka je, amma da sai kahin ya tafi wajen kaso shi aka ce sai da ya dawo ya ce to ya Rasulullahi ina so ka yi min wani izini, idan na je zan dan faɗi wata magana. Ya ce to ka je na maka. Shi maganar da zai waɗi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a faɗinta. To inda zaka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke da mabuɗi da makulli. Sai ya ce to ka je ko me za ka yi kai kawai lafiya da kuɗi ka so shi ka. To da ya zo shi kuma irin gingimewa mutanen nan ne masu takama da kuɗi da mutane da kuma jarumi ne. Shi kenan sai ya zo shi kuma aikin shi kawai ya tara mutane a ta faɗin magana da bane nace bakan shugaba. To wanda ya su adabi ga wannan janabin ko kafiri ne ku ƙara kafirtar da shi ku kashe shi. Ku kashe shi. Ka gama da shi. To shi ne da ya zo sai shi Muhammad dan Maslama sai yake ce masa, ya ce to ku ya naga ku, ya ce ka ai mu ma yanayin wajen nan kaza kaza. To ku ba mutanen ma da ya ce kai yana yi yana mutsuwa yana mutsuwa. Ya ce ai inna hadha rajula qad sa'alana wa annana. Ya ce ka ai mu ma wannan mutumin yana yawan ce mana mu bashi wani abu kuma ya ma dan takura mana. Shi kuma dama makiyin manzan Allah ne sai ya ji daɗi, ga wani daga cikin manyan sahabbai ma ya gano shi za a karar da shi a zamanin Allah. Sai ya ji daɗi irin aka jawo irin a jawo shi jikin nan an samu ƙarin lambobi saboda Allah zai bai san jahannama zai tura shi ba, idan ne mafiya ce. Yana matsowa kusa da shi ina ai kaza, ya ce ai dama na gaya muku kaza shi kuma akwai wuka dama da ya saka ne irin ta yanka rago din ga wani katon rago. Kawai in gaya maka ana cikin maganar nan jos ya sa ta a cikin shi ya marza ya tabbatar da cewa ta kaka komai. Ya ce to da mu koma gida da kan mu koma gida dubu wasu ɗaya ko wai ba wuce ce wai dai ta fanjama ai baka san ma fanjama ba kai tunda baka ga wannan abu ba. Ce to duk ɗaya ne manzo Allah dai yadda yake so an yi to mu to ai su kuma dama ran an ba annabi ya kaje da ake ba annabi rai. Ne to dai da kai ne shi ne suka zo garin saurin su sako kan bene ya kwanta kawa ya kare an ce da langa ya dawa ya taho
ya tsaya ko ina ba sai gurin ba audi ne yake ba ai da yawan sai akwai su da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa a cikin a tsaye yanko su ba ga kawo ba mun kan da kisa kawo ba kawo bin Zuhair ya je yana faɗin maganganu duk wanda ya gaya wanzan Allah magana sai an ce a yanko shi wallahi ya je yana faɗin magana idan a zamanin manzan Allah sallama ne mutum ya zo ya tuba manzan Allah ya ga dama ya karbe shi to Allah ya yi mishi to yanzu kawai da ya kaura ba inda zaka ka tuba sai an kashe ka wallahi ko waye da ya kaje lahira ga kuma wannan dan uwan sayyidina Usman da muka karanta wanda sahabbai suka ce to ayya yace to wai ko da yazo ba na ce muku ku je ku yanko shi ba suka ce ai ya rasulullahi mun ga sayyidina Usman ne mun ga Usman ya zo yana mai jan gona kuma mu ya zo mun ga yana cewa ya tuba yace to umarnin da nayi muku na ku kafu yanko shi na ce a bari ne ai da yazo kuka ga abun magana na kau da kai an ƙara yi na kau da kai an ƙara yi ai ina nihin wai ina so in joni cikin ku ya sure mai kai sai ka ce to ya rasulullahi ai da ka dan mana kyallam ka dan kyaho mana mu kuma kawai mu yanka shi sai ce ai bai dace da annabi ba ya zama yana da halincin idaniya ne kawai shikenan kawai to shikenan tunda manzon Allah ya shi kuma shi aka an shi shikenan to wanda ya masa rashin ladabi ya janyo ko shi wallahi wallahi sai ya yanka shi kaga to haka yake har ila yawmul qiyamati kuma idan aka samu wanda ya taɓa wa'annan ɗayan uku zatinsa nasabarsa ko addininsa kuma aka bar shi yana yawo a bayan ƙasa ba a taɓa shi ba ba a yanke shi ba to kowa kuma ya je ya saurara abin da Allah zai wallahi lazi ba za a ga abin da ya kamata wallahi ba za a ga daidai ba ko bari ku ci wannan yana daga dalilin birkicewar duniyar nan da zamanin nan saboda rashin kunyar da ake yi ma hagaran nan yayi yawa mana gashi addini bai da wani uba tsayayye yanzu da zai dau mataki in an taɓa shi a ƙasar musulmai ma a garin musulmai ma ba abin da ba yi wa'inda ma ya kamata su ɗauki matakin daga cikin wa'inda Allah ya ba wakilcin kuma su ma wai suke addinin za ka suke mara jinannan Allah baya su yi abin da suke so ne dai kowa zai haƙuri da abin da zai gani ai dole ba za a zanna lafiya waliyan Allah ma an taɓa su ba ga daidai ba bari a taɓo Allah ai in kana son ka san taɓo Allah shine nan wajen to shi yasa dole za a ta ganin bala'i ba za a ga daidai ba billahi da ba za a ga daidai ba dan ma yawan istighfari da hidimar salati da zikirin Allah da bayan Allah na gaske suke tsaye da yi wallahi saboda Allah kuma yana kallon waɗanda suke tsaye cikin hidima ga wannan habara ta annabi kuma Allah ya san raunin ya san rashin ikonsu da rashin damusu yanzu duniya ba a hannun damka take ba a hannun gora da kibiya take ba a hannun bulala take ba zamanin ƙarhin tuwo ba ne ba wani da sayan ake bayan su ƙarhin da ake da shi ɗin musulmai ba su da shi yanzu a duniyar musulunci in dai da sunan musulunci ne ba wata ƙasa ko ƙwara ɗaya da ke motsi da sunan ƙasar musulunci sai Iran duk duniya babu wata ƙasa da ke motsi da sunan wai ita jamhuriya ce ta musulunci take ansa musulunci a gaban wa'annan idannin yahudawan duk duniya wallahi babu mun akwai ko kawo babu sai Iran jahalar da suke ciki wannan halin ma da suke ciki kama yi tunanin cewa kai ba ruwanka bai shaye ka ba ai kai ban kaura ba kawai kake baka san inda ka ruwa ba ka ma da hankali ai su yahudawa da ka gani su jakuna ne jakai ne kitumahuman banza ne ba abin da ke gabansu sai ganin ya za su murkushe musulunci duk wani wuri da musulunci ke motsi yake walwalawa to shi suke hari wajen ba ruwansu da ya ake musulunci ne yake ansa suna wurin ko to wallahi ba za su gyara wurin ba shi ke nan ka ko musulmi kana nan kana magana mu Iran ba ruwanmu da su musuluncin su kaza ba ka da hankali ba ka san halin da kake ciki ba ba ka da hankali ba ka san ciwon kanka ba ai musulunci suke yaki
suna yakin musulunci irin kasashen da ake addini nan Najeriya mai shugaban nasu ya ce ba da ke ba za su yadda da kashe kiristoci da ake a Najeriya ba. Wannan duk duniya akwai maganar zalunci irin wannan. Yanzu a Jos a jihar Filato kaga irin ta'addancin da zubar da jinin musulunci da ake yi. Waɗannan mutanen wanda ake ikirarin ana kashewa suke kama musulmai su danne su yanka su kona gawa su yi masu cin mutunci akan hanya kawai su wucewa su kama su malam ba cin mutuncin da ba a musulunci. Kalli jinin mutane da ake zubarwa, kalli yadda arewar mu ta zama, kalli yadda ƙasar mu ta zama. Amma wani katon kafiri wai yana can wai yana magana wai ba za su yadda da zubar wai kashe kiristoci da ake ba. To waye kashe su? Musulmai na kisa waye ya kashe su? Musulman da cikin halin da addinin musulunci yake santan musuluncin ƙasar gaba ɗaya arewa ta yamman nan ba inda ya kai tashin hankalin da muke ciki kallon halin da abubuwa muke ciki. To wannan duk misali ne ai. To me yasa suke sa mana ido? Saboda addinin musulunci. To yadda kaga suna yi ma Iran saboda ita ta ansa sunan addini kuma tana da ɗan ta goma shi. To sun fara mata ko? To in ta ƙare irin ta ƙare za ka yi mamakin me zai faru. Za ka yi mamakin irin ta ƙare? Ai yanzu ba ita kaɗai suka samu idon ba ai nan ma ɗin duk idon na kansa da duk inda musuluncin yake. Wasu ƙasashen kuma da suka samu suka saya shugabannin suka kuɗa musu yadda suke so haka suke yi kai shaka shaka da doka Allah yake hukunci ba haka bane. Da yahudanci suke tsarin su. A zahiri ne dai kuna sallolin ku kuna addini kuna wallahi tallahi kan karin suke tahiya yadda suke so haka suke yi suke tsara musu. Inda ba a samu haka ba kuma su ta haɗa ku da makirci ana kashe mutane ana lalata su ana ɓata su. Wannan shi ne halin da ake rayuwa a ciki. Ai asalin matsalar Iran shi ne asalin matsalar rashin tsaron arewacin Najeriya kuma shi ne asalin matsalar rashin zaman lafiyar ƙasashen musulmi. In baka gane wannan ba to ka koma ɗaki ka sake nazarin kanka a cikin baka fahimci zamanin ka ba ma ka san inda aka nufa ba. Wallahi baka san inda aka nufa ba. Ka sani ba. Sani ba. Amma musulunci malam sai dai ni ta addu'a. Wannan masifu da muke fama da su a yankunan nan namu na rashin zaman lafiya da cutar da al'umma da zubar da tunani da murdiya da murkushe shugabannin na kuma da kake ganin kamar shugabannin ku ne ko suna an san doka daga sama kai kake kallon kamar wai shugabannin ku ne wai ba su ne shugabannin naku ba akwai wasu da ba ku gani su ne shugabannin kuma wannan da ba ku gani su ne suke kai hari can suke zubar da jinin musulmai ku nan tunda an murda wuyan ku an rike shugabannin ku to me za a zo a wani kakkashe ku bayan an gama kashe ku sai dai a haɗa kai da iku a banda ku malam akwai matsala kawai Allah da ya kyauta wanda bai fahimci haka ba to gaskiya bai san ma inda aka nuna ba aw tasgir li sha'ani ko kuma wani yana da kaskantar da sha'aninsa ai magana sha'anin shugaba sallallahu alaihi sallama wani ya nafi rashin girmamawa yayi wata magana ko wani aiki ko an yi tsallake ne na'am au kaslatun min kisalihi ko kuma wani ya soki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'unsa alaihi salatu wassalam wannan ta ƙare masa a duniya ne da sauran magana kayan yace lahira kuma ya haɗu da bala'i na Allah au da bihi ko kuma wani jurwaye mai kamar wanka ga annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wata magana jurwaye mai kamar wanka irin da Hausa ne ko ya san jurwaye mai kamar wanka misali a misalin Musa Subiliya wai mutum ne ya zo ya ce maka kai wannan ba cikin karatun mu bane ba yanzu mun sauka kan karatu za mu buga maka misali don mu gane karatu sai wani ya zo ya ce maka kai sunanka Bala misali sai ya ce Bala ai daɗin abin ne ni an san ubana kai ba wannan shi ake ce mata ne jirwaye mai kamar wanka ma'anan maganar nan so yake ce kai Bala kawai shege ne baka da uba an gane jirwaye mai kamar wanka to nan shine mafi munin jirwaye mai kamar wanka akwai tsakatsaki akwai kananan jirwayoyi sai aka zo
an dawo gona an yi bada an gaji da kai da su ya ce a wani gona aka dawo ai daɗin abin da ni ina wanka yanzu ka gani yana nihin kai baka wanka in ka dawo gona to da abin da bai kai wannan ba da duk wani abu kawai mai tsitsin shi juma'a ne kamar wanka ai ba tare to wanda ya nufi ta'ariji ga janabi muqaddasi to jinin shi ya zama banza aw shabbahu bi shay'in ko mutum ya kwatanta shugaba da wani abu ala dariqis sabbi lahu akan tafarkin sakin harshe gare shi mutum ya zo daga a cikin misali ka san akwai lokacin da mutum zai aibata mutum ta hanyar misali kai da kake da kwakwalwa za ka gano cewa zagi ne ma shi kuma bai to karara ya yi zagi ba cikin zance to a san inda wanda ya yi kwatankwacin irin wannan a haƙƙin shugaba jinin shi ya zama banza awul isra'i alaihi ko kuma wulaƙantarwa ga wannan bangare a ga rashin mutuntawa ba Allah ya ce wato azziruhu wato waituruhu wato sabbihu bukratan wa asila to kishiyan wannan girmamawan shine rashin girmamawa to duk wanda aka ga yayi haka to jinin shi ya zama banza aw tasgiri li sha'anihi ko kaskanta sha'anin shi Allah ya girmama lamarin manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim to wanda ya zo da wani abu na nuna rashin girmamawa ga wannan bangaren to ya shiga cikin lis aul gaddi minhu ko kau da kai ga sha'aninsa irin kamar mutum ya ce shi ba ruwan shi da kaza nan ko ya ce shi ba ruwan shi da kaza to ya shiga cikin lis wal aibu lahu ko aibatawa gare shi a ga wani abu wanda wannan abun a cikin tsarin dan adam abin aibi ne na dan adam sai mutum ya zo da irin wannan abin ya jingina shi ga wancan janabi mai tsarki ya shiga cikin lis babu aibi ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu aibi na wajen to duka waɗannan abubuwan da aka lissafa kun kiyaye su dukkan su tun daga sanda yace au abahu au ilhiqa bihi na kasan fi nafsihi aw nasabihi aw dinihi aw qaslatan min kisalihi aw urida bihi aw shabahu bi shay'in ala tariqin sabilahu aw al-izra'i alayhi aw tasghiri li sha'nihi aw al-ghadd minhu wal ayb lahu abubuwan nan guda 12 ya kawo to duka waɗannan abubuwan wanda ya yi su fa huwa sabun lahu to shine ake ce masabun shine ake ce mazaki shi ne sakin harshe duk wanda ya waɗannan abubuwan to kaga yanzu zaka gane lissahin ba ashe ba irin lissahin mu bane to duk wanda ya irin waɗannan abubuwan shi addini malam ana yin shi ne cikin takatsantsan da sha'anin annabi in ka ji an ce kula da kanka ana nufin kiyaye da biyu a garin manzon Allah in ka ji an ce kai a matsayinka na musulmi ya kamata ka san abin da kake jo ka san haƙoƙin manzon Allah ka kiyaye darajar shi ka mutunta shi ka ɗaukaka shi ka girmama sha'anin shi ka so shi fiye da uwarka da ubanka da kai kanka sannan ka gama lafiya kaji ya ce wal hukumu fihi ka ga hukunci cikin duk waɗannan abubuwan da muka lissafo hukumu sabi ya ce hukuncin zaki ne duk wanda ya wannan to shi ake ce mazaki shine sakin harshe ya bada da jinin shi ya kutar wanda ya haka za a kashe shi ba wani yin danda kawai kama na biyu kamar yadda za mu bayyanar da shi duk wanda ya haka to za a kashe shi wala nastasni fasalan min usul hadha al-bab ala hadha al-maqdis kaga cikin wannan babu to ko fasali daya ba za mu toge ba in dai ba akan wannan manufa ba duk fasalan da za su kan haka za su yi ta magana ba za mu toge ko fasali ne ba wannan izinin da haka ne kawai a cikin wannan babu ba wani fasali ɗaya da za mu toge face yana magana kan sha'anin nan da kaji mun yi magana kan shi dukkan haka muka yi wannan bani kuma wala nam tarifihi ba za mu yi kokonto cike ba kuma tasrihan kana aw talwihan shine shi wanda ya wannan abin ya kuma kan wancan maganar ne wanda ya abin nan tasrihan qarara ya hito yi su
autal wuyan ko ko ishara yayi abin ta dan boye irin abin nan da ake yi tsira hannu ta cikin babban riga ko harara a cikin duhu ko haka yayi wuyatta ne ba a gano shi ko haka yayi wuyatta ba a gano ba in aka gano shi ya shiga ɗan jini banza ba da amfani a halitta barin wannan ko kamar barin ya yi barin ban bala'i wallahi don numfashin shi ya zama masifa ya zama matsala mu'amala da shi ta zama haɗari wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar idan Allah ya tsine wa mutum mu'amala da shi ma matsala to babu tsinan dai irin wanda yake yin wayannan abubuwan ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kazalika man la'anahu hakanan wanda ya furta kalmar la'anta ga wannan janabi au da alaihi ko kuma yayi wata addu'a bakara yayi wata addu'a da ba ta alheri ga wannan bangaren shi waye daga ina yake waye sa shi nan wajen kujinin shi ya zama banza au tamanna mabarratan lahu ko kuma yayi gurin ina ma wata cutuwa ta samu wannan janabi na shugaba alaihi salatu wassalam to wannan shi ma jinin shi ya zama banza da wuri banza ma ta yi shi auna saba ilaihi ma la yaliqu bi mansibihi ko kuma ya jingina wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wani abu wanda wannan abun bai dace da matsayin manzon Allah wai ina irin abin nan da za a zo a yi sai a ce kai wani da yin wani kaza gaskiya da kyauta ba gaskiya amma dai bai ko da dai gaskiya ce amma ya hude ta inda bai kamata ba a matsayin wani da na shugaba ai bai kamata ba to wallahi ba a wai wannan abin da jonke nafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum gina yi zai shauka ai dai an zo da abin da bai kamata da bangaren ba ko lalle bai kamata ka ci gaba da rayuwa ba kuma za ka zo ka kusa inda kake kaje can kuma ta tsare muku da Allah ala dariqin zammi ta fuskar zargi ta fuskar tuhuma da zargi mutum ya danganta haka ga wannan bangaren to ba shi ba kayan shi aw abasa fi jihatihi al-azizati ko kuma aka ga wai ga wani washi wasa yake yi yana yin wargi da bangaren shi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan mai da wani abu na bangaren wasa ko ya nufo wajen da wani wasa baka ga yadda Allah ya baka farai gurin shawo ne masa albarka ya waka su da suka mai da sha'aninsa suke mai da abin kamar wasa duk wanda suka yi wannan ma ba daga cikin wanda Allah daga baya ba su yi suka musulunta ya yi alƙawarin ya kona su suna wuta ma yanzu to duk wanda ya nuho wasa da wannan bangare bisa kafin minar kalami da wani zance da ke nuna kaskantar da daraja to kalmomin arziki gaba ɗaya Allah ya cire su gare shi to yanzu wanda suke yin abubuwan da ya kamata a ce an yanke sun nan ba a yanke sun nan ba to ya za a yi to wai in sun bari daga baya sun yi da dama sun to Allah baya karɓar tuba da wajen billahi da duk wanda ta hada shi ai dama manzo Allah ne kawai zai iya an saka to kuma Allah ba zai daga ma mahabai ne wahajara ko kuma yi alfasha ya faɗi wata magana ta alfasha ga wannan ɓangare wannan rayuwar shi ba ta da sauran amfani wa munkarun min alqawl wa zurun ko ya faɗi wata magana wata magana mara kyau wa zurun ko ya kiran ƙarya da janabin shugaba alaihi salatu wassalam ya kirkiri wata ƙarya ya jingina ma janabin ko ya kawo wata magana wanda wannan magana ba a san maganar nan ba ta kamata ba bari a jingina ta ga shugaba to wannan ya zama aikin banza rayuwar shi ta baci aw ayyarahu bi shay'in ko kuma ya aibata sa da wani abu mimma jara min albala'i daga abin da ya gudana na jarrabawa na jarrabawa wal mihnati alaihi da jarrabawa a gare shi sai mutum ya zo irin a cikin magana da sai ya kawo wani abu cikin irin abubuwan da a baya aka warkar da mu a kansu na jarabawoyi da rashin lafiyoyi da abubuwa waɗanda ya halatta ga janabin annabi sallallahu alaihi wasallama
da kuma abin da Allah ke nihi da wannan abin. To sai wani ya zo ya amfani da wa'annan abubuwan sai ya kawo wata magana ta nuna rashin mutuntawa, zai aibata ya ce ai saboda kaza ya faru zai yi aibi, ba a bada misali. To ya kafirce ma Allah zai sha azaba, a kashe shi, Allah bai san shi, Allah bai kauna shi, ba ruwan Allah da shi. An ga masahu bi ba'd al-awarid al-bashariyyah al-ja'izati, ko kuma mutum ya zo ya aibata sa, ya kaskantar da darajarsa, wai saboda bi ba'd al-awarid al-bashariyyah, wai saboda wani bangare na abubuwan da ke fitowa na dan adamtaka, irin abin da dan adam suna fitiro mashi, sai ya zo ya ɗauko wani cikin irin wa'annan abubuwan ga janabin shugaban sallallahu alaihi wasallam, sai yake kokarin aibatawa dan dalilin wannan abu al-ta'izatu, wanda su kuma abin san halatta ga haƙƙin annabawa, ba laifi bane dan an gansu a tare da su. Wal ma'hudu ladayhi, kuma abu ne wanda yake abin sabawa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, an san da shi a tare da shi. To sai mutum ya ɗauko wannan abin sai ya zo sai ya yi haka, to shi kenan wannan a sallame shi a rayuwar nan, a kashe shi. Wa hadha kulluhu ijma'un min al-ulama. Yace to kai bari in ga maka inda alƙali, yace duk wannan abin da kaga na kawo to ijma'i ne daga malamai, babu wani ƙwara ɗaya da ya fita in dai sunan shi malamin musulunci ya yarda da wannan. Wa a'immatul fatawa, tun jagororin fatawa ta addinin musulunci akan wannan sa, milladun sahabat, tun zamanin sahabbai a haka yake, da duwanullahi alaihim, Allah ya yadda a gare su, ila halin majarra, wannan haka yake illa masha Allah, ba za a canza wannan ba. Tun zamanin shugaba alaihi salatu wasallam haka ne. Duk wanda ya zo da wani abu wanda wannan abun bai dace da wannan bangaren ba, daga cikin irin wannan samfofin, billahi da ni an ma kaso shi an gama, ba mun karanta kissa a cikin ashfaqan sahabin da ya zo wannan cin abinci da hannun hagu ko mun karanta, sai ya ce mashi ka ci da hannun dama, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya hana, sai ce shi ba ne ba. Ya ce in ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ka ce kai ba za ka yi ba, ka ko san inda kanka yake, ka ƙara maimaita wannan maganar sai na sare ma wuya wallahi. Ya ce din shi ba zai ba, a ya ga an shi kenan, kuma ya dai wata magana kuma wannan an gama ta wannan. To haka suke wallahi, haka suke akan sha'anin shugaba, haka suke. Haka wannan zamani namu akwai tashin hankali ma. Ka rasa ma irin musuluncin wasu mutanen da zaka ji wata magana ta su malam, sha'anin manzon Allah nan Allah ke so a yi ladabi, shi ma Allah ladabi yake a hadara annabi, shi ke koya yadda ake yin ladabi. Allah ne chief security officer na wannan, shine mai koya ladabi a hadarar manzon Allah. In an daga murya shi ke cewa a sassauta murya, in an fara magana ba da izinin shi ke cewa ku daina haka, ku bari he ya fara. In an zo za a yi wani aiki zai ce kan ku yi he yadda ce ku yi. In an kira sunansa daga bayan katanga ne ce ba haka ake yi ba, kai da kun haƙuri, yawancin su ya haƙuri ya masoyi na, da yawan masu kiran ka ta bayan katangan nan kidimammu ne ba su da hankali. In ba mahaukata ba zai rika kiran ka ta bayan katanga, da kun yi haƙuri har sai ya hito, sanda ya kintsa da ya ba da yini gare ku, amma dai ku je na yi muku tunda ku masu imani ne, amma kan ƙara ba so ku tabbata ku ba, ba so ku tabbatar da ku ba. To shi ke koyi yadda za a yi. Idan ya yi kira aka yi jinkiri ba a zo ba, ko sallah aka ce ana yi, yace baka ji ba Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha huwa bainal mar'i wa qalbi. Ko san haka ba malam, duk Allah ne ke koyi wannan. To tun farko haka ake, wanda haka a zamanin nan namu sai dai a ba hankali, wallahi sai mun yi takatsantsan. Amma akwai babban hadari wallahi, akwai babban hadari. Allah ya kubutar da imanin, Allah ya mana maganin duk wani wanda ke tsoho wannan janabi da wani abu mara kyau, ko a da kodin ina yake. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Yi addu'a wannan ƙasa ta mu halin da muke ciki, Allah ubangiji albarkacin wannan wata na Ramadan, albarkacin wannan littafi na Ashifa da abin da ya tara na asirarai, albarkacin sayyidina Rasulullahi, Allah ka kawo mana mafita. Wannan bala'i ya kai inda yake, al'umma tana cikin wani irin mawuyacin kurewar lamba halin tashin hankali, amma sai ya zai mala
yau a kashe wannan, gobe a kashe wa'incan, a zubar da jinin wannan, a kama wannan, a murɗa wannan, a murki ba abinda aka ga dama shi ake yi. Shugabanci ya koma hannun masu zubar da jinin al'umma. Allah ka kawo mana mafita, Allah ka yi mana tuba ta daɗe. Duk wani wanda in ya mutu ne wannan abin zai tsaya, Allah ka kashe shi. Allah ka kashe duk wanda a cikin mutuwarsa al'ummar musulmi za ta samu farin ciki da zaman lafiya. Allah ka gaggauta kashe shi. Duk wani wanda in ya mutu in ba shi, to a samu waraka daga wannan hali da al'umma take ciki, to Allah ka gaggauta kashe shi. Sannan abubuwa da yawa suna damun mu kuma bayan wayannan. Khalifa Shehu Muhammad Sani, Khalifa Shehu Sani Abdul Qadir Zaria, halin da yake ciki muna roƙon Allah albarkacin manzon Allah. Ana da ta'addu'o'i da tun kafin nan, to muna roƙon Allah ya kawo masa mafita, Allah ya duba lamarinsa, Allah ya kawo masa mafita, Allah ya kawo mana mafita albarkacin manzon Allah. Su kuma waɗancan musulmai, ƴan uwan musulmai na Iran da suke tsaye akan tabbatar da addinin musulunci da kuma Yahudawan duniya suka dame su suka dame mu. To Allah ya shiga mana, Allah ya mana magani, Allah ya dafa musu, kada Allah ya kai su ƙasa, kada Allah ya karya su, kada Allah ya gajiyar da su, kada Allah ya rubuta tsarinsu, Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya taimake su, Allah ya dafa musu, Allah ya taya musu, Allah ya karya waɗannan kafirai da waɗannan Yahudawa, waɗannan kafirawa Amerika da Isra'ila da magoya bayansu na cikin musulmai da munafikai da ƴan uwansa kafirai duka Allah ya mana maganin su. Barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدى والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.